بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما شاء الله، الحمد لله. داك yanwa ina ƙara taya mu murna da haɗuwanmu da ku a wannan tasha, sabuwar tasha na talabijin mai albarka. To kamar da na kuma na bayani tun farko cewa ita cibiyar na ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban aikin mu dai shine mu duba ka matsayinka na mara lafiya, mu bincike ka, mu kuma baka maganin da ya dace. Matsalanka cuta ce da ke da alaƙar shafan aljanu, kamar da na faɗa cewa a ittifaki na masana harkar kiwon lafiya a duniya baki daya an tafi akan cewa kashi 97 na rashin lafiya da kan dami bani adama duka daga shidanun aljanu ne. Ko dai aljanu ya taba ka mubasharatan akan ka shiga gidanka baka yi addu'a ba, ko ka shiga ban daki baka yi addu'a ba, ko kuma ka fita da gidanka zuwa kasuwarka baka yi addu'a ba, ko ka dawo daga ma'aikatarka baka yi addu'a shiga gida ba, to shikenan sai ka ci karo ko kai gamo da shidanun aljanu su taba ka, wabitali kuma su ci gaba da haifar maka da matsala iri daban-daban. Ko kuma a'a kana da abokan gaba a kamfaninka, ko abokan gaba a kasuwarka, ko abokanan gaba a gurin aikinka na gwamnati ko aikinka na kamfani, sai su yi maka sihiri, su yi maka sammu, su jefe ka, su yi makulumboto, wannan sihiri ya kama ka, wannan sammu sai ya kama ka, al'amuranka su taɓarɓare, komai naka ya lalace. To idan ka ziyarce mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, mu ne za mu warware wannan sihirin, mu za mu warware wannan sammu, mu za mu warware wannan kulumboto, mu za mu warware wannan mashkila na hafada, kuma sai Allah ta'ala ya baka lafiya, ka miƙe ka dawo cikin hayyacinka. Ka yanwa a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center muna ba da magani hatta akan cuka masu wuyan sha'ani, misali kamar amradul qasiya, cuta mai wuyan sha'ani mai wuyan warkewa, wal amradul muzmina, da cutuka masu ɗaukar dogon lokaci ba a warke ba, wal amradul khadira, da cutuka masu hatsarin gaske, daga ciki ko hada cutar nan ta zamani, cutukan nan na zamani masu wuyan magani, wanda ake cewa ba a warkewa, wanda ake cewa ba su da magani, ko kuma a ce likafani ko kabari kusa, duka irin wannan cuka muna ba da maganin su a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Yan uwa, har ila yau a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke ɗorayi ƙarshen waya, muna iya karɓar mara lafiya mu kwantar da shi. Misali kamar ka samu jinya na taɓin kwakwalwa, ka same wato ainihin inhiyar, ko kuma ka samu fakudanar zakira, ko kuma ka samu halal kwancewan kwakwalwa, hankalinka ya gushe, kila a sanadiyan ta'adi al-muhaddarat, shan kayan maye, ko a sanadiyan shaidanun aljanu, ko a sanadiyan sihiri, ko a sanadiyan sammu aka yi maka ya kama ka, to za mu iya karɓar ka mu kwantar da kai a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Mu kwantar da kai, mu riƙe ka wata ɗaya ne, wata biyu ne, wata uku ne, mu riƙe ka mu ci gaba da baka magani har Allah ta'ala ya baka lafiya, bawan Allah. Duka muna yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. To yan uwa, a wannan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, ina yan uwa yan mata da samun aure ga gare su, ina zaurawa da samun aure ga gare su, ina uwar gida da ba ta samun haihuwa, ina amarya da ba ta samun haihuwa, ina magidanci da ba shi da ƙarfi na gamsar da iyali, ƙarfi na kan shimfida, ƙarfi a matsayinsa na magidanci, babu wannan ƙarfin, mai yiwuwa a sanadiyar ciwon siga, ko a sanadiyar hauhawar jini, ko a sanadiyar cutar basir, ko a sanadiyar wato almushkila nafsiya, misali kamar psychological problem, kamar depression ya same ka, ya sa ƙarfinka ya tafi, baka da ƙarfi akan shimfida, baka iya gamsar da iyalanka, duka kai ma za mu iya taimakon ka, bawan Allah. Za mu iya baka magani ka samu lafiya. Yan uwa, ku kalli yadda muke sarrafa magunguna, ku kalli
kala na magani ga sunan kuna kallon su. Ku kalla yadda muke sarrafa magani kala akan cututtuka kowane iri. Don haka fatanmu shine ku yi ƙoƙari ku sadu da mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a da kuma sauran cibiyoyinmu, misali kamar garin Dutse babban birnin jihar Jigawa, muna nan unguwar Fagoji akan titin Shawarin, kamar garin Katsina ainihin muna nan kofan Ƙaura akan titin Shararren Pipe daura da farin masallaci a garin Katsina. A garin Kaduna a nan kan gadar Dan Bushiya za ku iya samun mu daura da gidan mai na Rano. Akwai wata plaza sunanta da Max Plaza. Kamar kasashen waje kamar Niger za ku same mu a nan cikin garin Niamey, wata unguwa mai suna Zabarkan a cikin tsohuwar sinima da kuma tsohuwar Kesentala. Ga mu nan dai akwai ina, kuma idan ka kira mu ma a wayar hannu za mu iya tantaunawa da kai a wayar hannu, ka gaya mana abin da ke damunka a ta waya, shikenan sai mu aiko maka da magani. Kuma idan ka gayyace ni zuwa garinku ko zuwa ƙasarku ko zuwa ƙauyenku ko zuwa wato ainihin unguwarku, zan iya amsa gayyatar ku na zo garinku ko ƙasarku ko ƙauyenku, ne muku aiki na sati ɗaya ne, na sati biyu ne ko sati uku. Za mu iya yin haɗin gwiwa da 'yan siyasa waɗanda suke so su taimaki al'ummarsu, misali kamar harkar makanta, makafi masu fama da algishawa yanan ido, ko makafi masu fama da adarfa'u shine hakiya, ko kuma al'umuyul kamil cikakkiyar makanta, ido ya rufe dilim. Za mu iya haɗin gwiwa da 'yan siyasa ko ɗan kasuwa, mu zo garinku mu yi aikin ido, mu yi aikin buɗe ido, mu yi aikin cire yana, mu yi aikin kawar da wato ainihin adarfa'u shine hakiya. Mu yi haɗin gwiwa mu yi muku aiki a bisa farashi mai sauki, a bisa kuɗin da bai ta karya ba, sai ku samu lada, mu ma mu samu lada. Ina mutanen da ke kasashen waje, za ku iya ku gayyace ni a karan kaina zuwa ƙasar ku, mu zo mu muku aiki. Ta yanwa wannan tsarin aiki muke na anan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Amma ko shakka babu, idan ka ziyarce mu a matsayin ka na mara lafiya a nan babban ofishinmu da ke garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama kusa da masallacin Juma'a, to za ka yi saduwa da ni a karan kaina, kuma za mu baka magani ka samu lafiya da izinin Allah ta'ala akan dukkanin abu da ke damunka. Yan uwa, kun san lokacin ba shi da faɗi, amma bari an gaya muku cewa mu bincikenmu gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani da hadisi ne. Allah ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimin illa hasara. Mun saukar daga Alƙur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yana cewa tadawu ya ibadallah, ku nemi magani mana ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai sani ba. Wannan shi yasa muke cewa a kullum li kulli da'in dawa, ma min maradin illa walahu ilaj. Ba wata cuta face akwai maganinta. Ma min illatin illa walaha shifa. Ba wata jinya face akwai waraka a kanta. Saboda wannan hadisi cewa kowace cuta akwai maganinta, kuma wannan shi yasa a tsarinmu na addinin musulunci muke ba da magani hatta akan cutar nan da ake tutiyar cewa ba ta da magani, kuma mu bayar kuma a warke. Mun bada an warke, mun bada an warke, an warke, an warke, an warke. Akwai maulanmu a Sheikh Ibrahim Iyas radiyallahu ta'ala anhu, babban malami waliyin Allah mujaddadi na addinin musulunci, yake cewa idza rumta shurba shay fashribu hadra wa na'imhu bin na'na sukar fa qallila. Bawon Allah, idan kana son ka sha shayi to ka sha koren shayi shine green tea, wa na'imhu bin na'na, amma ka gauraya shi da ganyen na'ana, sukar fa qallila, sukari ita dan kankani. Akwai al-Imam al-Ghazali hujjatul Islam yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabita. Kowace irin ciyawa ka ganta a doron kasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Shi yasa ba nake so da bawa yan uwa wata formula a wannan tashar talabijin mai albarka domin kowa ya amfana. Yanayin da muke ciki yanzu, zafi ya yawa, dumi ya riga ya yawaita, wasu ma ba sa iya yin bacci,
wasu ba sa iya wato ainihin samun zarafin da wato ainihin za su yi bacci a cikin gidajensu saboda tsananin zafi, jikinka yana tafarfasa, zuciyanka tana zafi. Bayan Allah zan ba da wata formula, wannan kyauta zan ba da wata wasfa ɗibbiya ce zan ba da kyauta wa al'umma. Ku je ku nemi zogale. Na tabbata kowa ya san meye zogale, shine moringa a turance, kuma shine alban a larabce. Laraba suna ce masa alban, turawa suna ce masa moringa, bahaushe da ce masa zogale. Wannan zogalen yan uwa ku same shi ku rika yawan shan ruwansa, a matse shi, a kirba shi, a matse ruwan shi, ka dinga shan wannan ruwan kawai, ko kuma a dafa shi. In an dafa to ka sami ruwan ka dinga shan wannan ruwan. Yan uwa akwai wannan huda na ayaba, wannan fure na ayaba, a same shi a ringa tafasa shi, ana dafa shi, ana cin sa, ana cin wannan furen na ayaba. Za ga furen ayaba wanda yan bashi a jiki za ta yi 'ya'ya wanda ake ci, to shi furen a karan kansa idan kana yawan cin sa ko kuma a kirba shi, a tafasa maka shi, ka sha ruwansa, duk wannan zafin ba zai dame ka ba, duk wannan dimin garin nan ba zai kawo maka wato ainihin cuta a cikin jikinka ba. Yan uwa abun da yawa, a halka na gaba zan muku bayani kuma in ba ku wani taimako na musamman domin dai harkar kiwon lafiya. Amma yanzu lokaci ya kure mun afuwa bayan Allah. Akwai namba da za ku iya samun mu domin neman magani a wajen mu, ko kuma ku ziyarce mu a yanda muke a nan Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano, ƙaramar hukumar Gwale, Ɗorayi ƙarama kusa da masallaci. Ko a kira namba waya kamar haka, akwai 0800 35596017 da kuma 0800 236 33128, wato 08035596017 sai 08023633128. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Danfodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano. Ni ne sarkin malamai, ni ne garkuwar matasa na Najeriya, kuma ni ne ambassador ko kuma jakada na matasan Najeriya baki daya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba da zuwa Malam Danfodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne Rabbana ya baka.